kake ba. Mai kyauta mai kyan hali na shayi. Yan amana a zana gaida. Uzaifa baba yanzu ma na gaida. Siraja dukurmushi ma na gaida. Sila goje a gaida namu. Uzaifa karami na gaida zaki. Ayya Siraja tuduna ya beka. Aminu duk wuya baka juyawa. Aminu direba amana ne. Aisha gashin baki zaki. Adamu dan malan na gaida. Su mulke bai kai ma na gaida. Yadi komanda yalo namu. Wayo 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 Islamic yaya na damfa naku. Damfa ubangida gwani ne. Na komanda shayi a gaida hero. Maganin yan iska da baitu motion. Dodon yan contract mai promotion. Na gidan fita kunya shayi namu. Na damfa amana na gaida zaki. Olli olli olli